wallahi sai na ga bayan mai sammatsi da dadi kure, kuma wannan ne daidai lokacin da zan shafa labarinsu, zan shafa tarihinsu. Don haka dukanku kowa ya zama cikin shiri, a kowane lokaci zan yi alatin ɗinku. Dole sai mun ɗaukan sa'a yanzu haka. Abin da nake so da ke, don Allah ki ci gaba da haƙuri a cikin gidan nan kamar yadda kike yi. Na san irin musgunawan da yaya yake miki a cikin gidan nan, da irin Karime matan shi abubuwan da take miki a cikin gidan nan, amma don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san in Allah da wata rana sai labari. Kin ga yaya, mahaifiyanmu ma da taka haife mu bai kyale ta ba akan matan shi, sai ki ga yana abubuwa kamar ba a hayyacin shi yake ba. To don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san kiran haƙuri, kuma abin da yake min daɗi yadda nake jin mahaifiyanmu tana sa miki albarka, tana yabanki. To wannan abin ba ƙaramin daɗi yake min ba. Don Allah ki ci gaba da haƙuri, kin ji? Ni ma wani lokaci zuciya ne sai kamar tana min kula ta, amma kuma ba zan iya hakan ba domin mene na san zuciya da na ta ba ɗaya ba. Na buri na kullum ga muna zaman lafiya, kuma ban san wani tashin hankali saboda mama ma ban san hakan ta tashi.